كي أبدل بعديك. Kei ma kauna meshare ma hawayan ka wanda baya so kayo kuka oh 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 samu masoyin gaskiya akwai wahala a soyayya rabana na gode ma ka bani jami tarbiya bata so ta gani Atikim matala ko danya Shia sana dam geta hanu bibi wa soyeya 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 Wewe adan tenbiya haka naji hausa wa sinche Shia sana kang wahala pana ya deke masoyeya nachi Domin kina da amana shi yasa akan ki nima na sauce bana kallan yam mata kulliyam ni masoyya sai ke ha oh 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 ha ha rayuwa da masoyin gaskiya rayuwar da akwai dadi rayuwa Yarsa burin sa yaga kaje kas Tausayin masoyin ka na sanya soyayya ta girma kulawa a soyayya na karo soyayya ne shi ma yin yaba masoyin ka na tabaruhi na masoyi shi ma Girma mama soyinka a gare su kana samun alfarma